za ku saurari wagar dan takarar shugaban kasa a cotar jam'iyyar PDP Lema Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa daga bakin Sadi Said Sharifai dan baiwa mai makogaren zinare 08067678312 ayi sauraro lafiya PDP dawo dawo wayo ne PDP Najeriya na kai kawo Sayyidina Allahumma inna natawassaluka bi abdika kuma annabinka babba sike zoro har da shakka ba Kenya King.
kamu pazo buri na da nazo ka hada mu ne ido wani da ati kuna baba ce kar abar mu baya ya mana tuwo ya ba mu miya baya ba mu gaya na nubun abore yunwa da gayya komai za ya sauko abinci za ya yi arha babu shakka dora shan shani tun daga kaba Tinkai
mai kyau wuta ta girma kyautar kashi talauci ce in ya mako ba ci da loli da an ka bana daura do dan talanka do sai da kudi na fansa suke sakin mutane sannan su bar gado Let it
ya kirkiro hukumar yaki da masu rashawa domin a kore cin hanci kar a cuci kowa ana kiranta EFCC yabawa sannan shi ya samar mata duk kudin gudanarwa babu shakka ba sawa burzo sa'idu umar komo na yabawa halanka nagari ne na auna da tausasawa shine yasa nake bumbayan kanawa baba sa'idu kowa yana yaba maka akan tafiyar atiku ba sido kun san a garin Kano shari bai na gaba ba shakkaru Thank you.
Oh, 19 maybe ka ajimu mubangidana.